abar su ta ango inda yanka wai na mana ba ta nan wallahi wannan Allah ya tsine masa albarka namiji ne ni na ga ma namiji ne ko ba mace bace wallahi la da kace kaga ina lallace ka lada uwa ka wuka wannan in na baka labarin su irin masifa da ya hada a gari da aure jegun namiji ya karba je gidan maki lalle kibo irin masifa wannan da ya hada gari ba gari dai ba ke dan kenan wannan na mutum ƙarya ne ubanka namiji ƙarya ne kan yau da uku na homin